Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa a cikin wannan kafa da ke koyar da ku harkokin kwamfuta da yanar gizo-gizo a harshen Hausa. Idan ba ku manta ba, kwanakin baya na koyar da ku yadda za ku haɗa slideshow da PowerPoint. To a yau insha Allah zan koya muku yadda za ku mai da shi ya dawo bidiyo. Abin da za ka yi kawai shine za ka yi duba ina ne kai saving PowerPoint ɗinka, aikinka da kai kenan. Ni ga yanda ne saving nawa nan, na haka sai kai open din shi, kun gan shi, sai kai open din shi, double click, ya bude. To bayan ya bude, abu ne mafi sauki kawai, kun gan shi. Abinda za ka yi kawai sai ka je file, ka je file sai ka clicking a kai, sai ka duba ina ne aka sa export, kun gan shi, sai ka clicking, kun gani, sai ka zo create video, gashi nan, shi ma sai ka clicking a kai. To bayan ka yi clicking zai kawo ka nan. To dole za ka bar shi a wannan na farkon, saboda shi ne zai ba shi dama ya bude a kwamfuta da wayoyi. A nan kuma in ka zo na biyun sai ka zaɓi wannan na farkon, kun gan shi, saboda shi ne zai ba shi dama yi idan ka mai da shi bidiyo. Sai ka clicking nan kuma time ɗin da za ka ba shi ne kowanne wucewa da zai yi slides, kowanne hoto ɗaya wucewa, yawan wucewar da zai, tsawon mintunan da zai tsaya kenan. To sai ka bar shi a 5 ɗin nan. Idan ka gama duka sai ka zo nan ka ce create kawai, sai kai clicking, zai kawo ka kai saving. To za mu yi saving akan desktop, sai ka ba shi 1, kun gani zai ma saving a matsayin bidiyo, kun gan shi. Sai ka zo ka ce save, kai saving, sai ka dawo, kun gan shi ne yana saving. Bari ya gama mu ga. Ya sa create video, creating video, ya karasa. Yawwa, to kun ga ya gama. Dan haka yake closing wannan ɗinka, sai ka je ka duba a ina ne yayi locating, kun gan shi nan. Haka sai ni double click akai mu bude, kun gani.
haka shikenan kun ga kun mai da PowerPoint ya dawo bidiyo. Mun gode da kallon mu, kasance da Hausa TV domin samun ilimomi akan yanar gizo-gizo da kwamfuta a harshen Hausa. Sai mun haɗu a gaba.